duk lokacin da za ka ga ɗan adawa ya hito yana ƙalubalantar ka, musamman waɗannan jam'iyyun da muke magana ba su ma san makamar da za su kama da aiki ba. Yanzu idan ka ɗauki misali ayyukan da mai girma gwamnan jihar Katsina ya yi. Malam idan ka ɗauki kacokan ɓangaren ilimi kaɗai, ka ɗauka daga lokacin da ya hau shekara ta 2023 zuwa yanzu, wallahi tallahi ya kamata al'ummar jihar Katsina su ƙara ba shi dama. Ina gaya ma wannan ne Muhammad. Yanzu idan ka ɗauki misali wasu jihohin, ka je ka ga yadda ilimi ke lalacewa, ka je ka ga yadda ilimi ke taɓarɓarewa, ka je ka ga yadda mutane ‘ya'ya ɗalibai ba su ma san inda suka dosa ba. To alhamdulillahi Comrade Isa Hassan Dawana, a firanmu da ya gabata da kai dama akwai alƙawari da ka yi mana na cewa insha Allahu ranar da za ka ƙara kawo mana ziyara, akwai guziri da za ka taho mana da shi na wasu daga cikin jigajigan ayyuka da mai girma gwamnan jihar Katsina ya aiwatar. So ina sa ran na ji ka taɓa ɓangaren ilimi, ban sani ba ko ka taɓa mana da wannan goron? A'a, ni so nake yi yanzu kawo maganar da kai na cewa na ce zan zo da jigajigan ayyukan misali. Wane ɓangare kai kake so a taɓa? To mu shiga ɓangaren ilimin da ka fara ambata yanzu. Ɓangaren ilimi kake so? Saboda ɓangarori ne daban-daban. To, Malam Muhammad, mai girma gwamnan jihar Katsina a matsayin shi na gogagge mutum mai ilimi wanda ya san abin da yake yi. Daga shekara ta 2023 yana hawa mulki, abin da aka fara yi gyaran makarantu na firamare da sakandare wanda gaba ɗaya faɗin jihar Katsina. Akwai wurare da dama wa'inda idan ka je kai da kanka ba sai an ce maka an gyara wa'innan makarantun ba. Ko za ka iya ba mu hasashe na adadin makarantun da aka yi ma gyara daga lokacin da ba zan iya ce maka zan baka hasashe ba, sai dai amma abin da zan ce ma ka je ka bincika makarantun. Wallahi tallahi ƙarya ne ka je makarantun da ka sani 1, 2, 3 ka ƙirga makaranta 5 baka samu wa'inda aka gyara daga cikin wa'innan. A cikin ƙofofin Katsina ko jihar baki ɗaya? Jihar baki ɗaya. Wannan zone ɗin da muke da su ƙwara 3 an bi yankuna an ɗauko. Sannan kuma a cikin wannan shekarar ta 2023 shekarar da yake ɗin an ƙaddamar da shirin inganta ilimi TESS. Ina fatan ka fahimta. Tare da haɗin gwiwar UBEC, wanda mai girma gwamnan jihar Katsina ya yi bakin ƙoƙarin shi kan ganin an ƙaddamar da wannan shirin da ma wasu sauran tallafe-tallafen a ɓangaren ilimi. Sannan kuma an fara rabon littattafai da kayayyakin karatu a makarantu daban-daban waɗanda suke cikin faɗin jihar Katsina. Duk inda ka je ka tadda ba a hiddo kayan karatu ko littattafai na karatu ba, to wallahi tallahi wannan matsalar ta samo asali ne ko dai daga shugabannin makarantar ko daga malaman makarantar